Assalamu alaikum. A yau za mu yi muku bayani yadda ake goge Gmail account wato email account akan waya. So da yawa akwai wanda za ka kayi email ɗinka ya goge daga kan wayarka amma ya ki goge. To ku biyo mu zuwa cikin wannan shirin domin ku ga yadda ake yi. Da farko dai misali za ka shiga zuwa cikin email ɗinka. Bara na shiga ciki. Bayan ka zo sai ka taɓa email ɗinka. Bayan ka taba email ɗinka ga nan ya buɗe, to ya za mu goge shi. So da yawa wasu sai ga sun taba nan wurin kana ta yanda za ka yi, ko da a ce ka danne shi haka misali ba zai goge ba, sai kai ka iya goge ya ki gogewa, ko ka zo ka shiga misali zuwa cikin setting ɗinka. Bayan ka shiga zuwa cikin setting ɗinka ga nan, ko da a ce ka danne shi haka ba zai goge ba, ko kuma ka taba shi again ba zai goge ba, ko kuma duk wani yanda yake tunanin da yan dabarunka again dai ba zai goge ba. Da yadda za mu yi, da farko dai za mu fito daga cikin email saboda ba tunan za mu yi amfani mu goge shi ba. Sai ka zo zuwa cikin setting ɗinka na wayarka, kuma wata irin waya ce za ka zo ka shiga zuwa cikin setting ɗinka ga nan zai buɗe. Bayan setting ɗinka ya buɗe sai ka zo a cikin setting ɗinka sai ka diba ina ne aka rubuta account. Sai ka zo ka diba ina ne aka rubuta account, sai ka dibo account ga nan wurin. Idan kuka lura ga nan da dan alamun mutum to an rubuta account. Sai ka zo ka taba wurin kamar haka. Bayan ka taba wurin kamar haka zai nuno maka duka wasu email da suke kan wayarka wanda kake amfani da su. Idan ma za ka dora wani ga wani wuri na an rubuta add account, kana iya taba ka ƙara dora wani aka. To yanzu anan ga email ɗin mu nan guda biyu, to anan wurin wanne kake so ka safke sai ka zo ka taba shi. To ni yanzu ina so in safke Aliyu 9999, sai na zo na taba wannan. Bayan ka taba shi kamar haka zai kawo ka zuwa nan wurin. Abinda za ka yi a nan wurin, idan kuka lura nan wurin ga wani wuri nan an rubuta remove account, sai ka taba shi. Bayan ka taba remove account zai nuna maka wannan rubutun, to ya za ka yi, sai ka zo ka sake taba again remove account. Bayan ka taba remove account, idan kuka lura shi kenan ya goge daga kan wayarka. To ku biyo mu ku jira ku gani. Bayan ka yi, ko da a ce mana mahaifin kai, bayan ka fito daga cikin wurin sai ka koma zuwa cikin email din wannan naka, sai mu koma mu shiga. Bayan mun koma mun shiga, idan muka taba nan wurin kamar yadda muka zo da muka taba a nan wurin email guda biyu ne a sama. To yanzu idan muka duba za ku sauran guda ɗaya, saboda yanzu nan ya sauka. Bayan mun shigo wurin yanzu babu email akan wurin, ga nan ya sauka da kanshi. To wannan hanyar zaka biyo domin ka sauke email idan ya kagara sauka daga kan wayarka. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel ɗin tamu, ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Ku kasance da Baure TV.